Hadith TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadisi sadis ashara hadisi na 16 qala sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah ya rabi cha Allah sabata gare shi ya ce at-ta'un shahadatun li kulli muslimin annuba mutuwar annuba shahada ce ga dukkan kowane musulmi yanzu Allah ya aiko da misali a ce kwari su zo su ta kashe mutane to wannan an yi shahada ko misali Allah ya sa a mai da zawo mutane su ta mutuwa to wannan duk musulmi ya yi shahada banda kafiri san ko Allah ya aiko da wani ciwo ne da ba a ta yin shi wasu na mutuwa wasu na rayuwa har ciwon ya zo ya wuce to duk wanda ya mutu a wannan lokacin wannan ciwon ya yi shahada amma in musulmi ne kai da musulmi ne suka rawaito wannan hadisi Hadith TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode